A ƙoƙarin da yake na tabbatar da dakile yaduwar cututtuka a tsakanin al'umma, musamman ma ƙananan yara, Aususun Tallafawa Kananan Yara na Duniya UNICEF ya gabatar da gudummawar kayan tsaftar jiki, tsaftar muhalli da kuma sanadaran tsaftace ruwa da sauran wasu kayayyaki da ke da nasaba da wannan. Francis Butichi shine babban jami'in ofishin UNICEF na Maiduguri. We have acute watery diarrhea right now. These materials can help in preventing acute watery diarrhea. We can also see that we have so many mothers dying while they are delivering at the health facility. In Nigeria, every 7 minutes a woman dies because she's giving birth, and mostly maybe it's because of the environment she's delivering in or the safety of the equipment that they are using for delivery, and that's why we are providing these services. Wadannan kaya za su taimaka matuƙa gaya a cewar Awwal Baffa na UNICEF. Wannan kayan yadda ka gani akwai kaya daban-daban, amma dai wannan makasudin ba da wannan kayan gwamnati tana kokari matuƙa a ɗaura akan abin da suke yi, ma'ana a tallafa a asibitoci kamar primary health care in aka zo ya taimaka a inganta tsaftar muhalli da kuma tsaftar jiki da sauransu don kada a samu yaduwan cututtuka. Muhammad Musa Aliyu shine janar manaja na hukumar Ruwasa kuma ya zayyano kayayyakin da UNICEF ta damƙa wa gwamnatin jihar Borno. Shekara ɗaya zuwa biyu da suka wuce UNICEF ɗin da Ruwasa sun zauna sun bincike ma'aikatan lafiya na karkara su ga menene matsalar su ta fannin tsafta, ta fannin kula da muhalli, ta fannin tsaftar jiki da sauransu. Aka gane cewa akwai bukatun a taimaka tallafa a haɓaka aspect na wannan tsafta. To shine UNICEF ta tallafa ta taimaka aka siyo wannan kaga su omo, su napsa sprayer, su sabulu da su manjagara da sauransu wanda zai taimaka ta fannin shara, ta fannin wanke hannu, ta fannin wanka da sauransu da kuma kula da tsaftan bayan gida da suke wannan asibitoci na karkara. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da babban sakataren hukumar lafiya matakin farko ta jihar, Farfesa Muhammad Arab Alhaji, Dr. Mala Abdulwahab da sauran daraktoci na hukumomin. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.